Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel tamu mai albarka ta Alfijir. Kamar kullum dai wannan tasha tamu tana ɗauke da bayani akan mu'amalar aure wato jima'i. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kullum matarka tana ƙorafi ba ka iya gamsar da ita a ɓangaren mu'amalar aure wato jima'i, kai kuma ka ƙi ka nemi magani. Ta samu dukkan kulawa a gare ka, ga rufin asiri daidai gwargwado, komai a wadace, amma ɓangaren mu'amalar aure wato jima'i ba ka wuce minti 2 zuwa 3 kuma ba za ka iya komawa a wannan lokacin ba. Wani sai ya ɗauki kwana 2 zuwa 3 sannan zai ƙara neman matarka, sai dai kawai ka zo ka zauna a falo ka hakimce kana danne-dannen waya ko kana chat da 'yan mata barkatai ko kallon TikTok ko kuma shiga yanar gizo kana ta ɓata data kana kalle-kalle, ita kuma ka bar ta cikin ƙunci. Sai dai kawai abin da ka bari shi ne da safe a ci abinci, da rana a ci abinci, da daddare a ci a sha har da ma kayan marmari. Kuma dole akwai buƙatar sholalewa don sha'awa dole ce a zukatan masu lafiya. Saboda haka ya zama dole wajibi ka magance rauninka a ɓangaren mu'amalar aure wato jima'i. Ita matarka tana nufin za ka iya kaiwa minti 25 zuwa 30 ko ma ka haura haka, amma sai ta ga ba haka ba. Wata sai ka ji tana tsaki ta kasa cewa komai don haushi. Wata kuma idan kai mata irin wannan zuwa na minti 2 zuwa 3 shi kenan ka yi releasing bayan ka gama tayar mata da sha'awa, to a take za ta maka bayani dalla-dalla akan sai ka nemi magani. Ita minti 2 zuwa 3 wallahi ya mata kaɗan. Nau'in mata masu magana ba kasafai aka fiye samun su ba. Wata kawai sai dai ka ga darajarka ta ragu, kuma za ka ga ta rage ganin girmanka ko jin tsoronka ko da kuwa a ce kai sarki ne. Amma ya kamata a ce ka fahimta kai kanka idan ka saka farin ciki da nutsuwa a gidanka, to dole sai ka iya sarrafa matarka a kan gado wajen mu'amalar aure wato jima'i. Wannan wajibi ne kuma shi ne ginshiƙin rayuwar aure. Maganar gaskiya, abin da ya kamata a ce 'yan uwa maza ku sani kuma ku ƙara fahimta shi ne, ita fa mace babu wani abin da ta rasa na jin daɗi ko morewa ko kyautatawa ko tausayawa a gidansu. Abin da nake so ku fahimta shi ne, ita mace babu abin da za ta samu a gidan miji ta rasa a gidansu a ɓangaren kulawa, ja a jiki, tausayawa, kyautatawa da dai sauransu. Wannan duka za ta iya samun su a gidan mahaifanta. Abin da za ta rasa a gidansu shi ne mu'amalar aure wato jima'i, wadda wannan tun tana 'yar ƙarama ake iya ƙoƙari wajen kange ta daga wannan mu'amalar. Saboda haka wannan kaɗai ya isa ya fahimtar da mu cewa mu'amalar aure wato jima'i abu ne da yake da matuƙar muhimmanci kuma shi ne lamba 1 a rayuwar aure. Tabbas a kan matsalar jima'i aure yana rushewa, a kan matsalar jima'i aure yana gyaruwa fiye da tunaninmu. Saboda haka ya zama wajibi sai mun mai da hankali a kan mu'amalar jima'i. Maza dole sai mun rage girman kai, mun gyara. Maza dole sai an sauke wannan ɗabi'ar ta cewa kai kana lafiya bayan kuma ka san kai ba lafiya kake ba, domin gyara zamantakewar aurenka a ɓangaren mu'amalar aure. Kai shi kansa auren ma sai ya fi lafiya idan har aka ce ana samun wannan wadataccen jima'i. Sannan ke kuma mace a shawarce, tunda wannan matsala shi ta shafa, ke ta shafa amma ke kin fi shiga damuwa. A siyasance ya kamata ki shigar masa da lamarin, tunda mijinki ne kin fi kowa sanin halinsa. Cikin hikimomi irin naku na mata ya kamata a ce kin shigar masa da abin cikin hikima yadda zai fahimce ki. Wannan kuma duk yadda za ki yi ba zai fahimta ba. Sannan mata ma ya kamata su ba da gudunmawarsu wajen magance wannan matsala. Akwai 'yan uwa mata da suke sai da ire-iren wannan magungunan a gidaje.
wadda ba sai kin je shago ba in ma har kina jin kunya kenan. To ya kamata ki yi iya ƙoƙarinki wajen samar wa mijinki wannan magani tunda wajen 'yar uwarki ne mace ba za ki ji kunyar tambayar ta wannan magani ba. Duk da hakan akwai wadda za ta samo maganin da kanta ita za ta siyo kuma ba za ta tambaye shi kuɗin maganin ba amma zai ƙaddamar sha. To a matsayinki na mace sai ki yi amfani da damarki ki saka masa a cikin abin sha yadda ba zai gane cewa kin saka masa wannan maganin ba. Da dai sauransu. Ke mace ce, mijinki ne, ke kika san yadda za ki shigar masa da wannan maganin cikin hikima. To Allah ya sa mu dace, 'yan uwa maza su fahimta, kar a ji kunya a karɓi maganin gyaran aure wato mu'amalar aure jima'i. A yi ƙoƙari a nemi maganin sanyi, basir, matsalar istimna'i, raunin gaba, ƙanƙancewar gaba da sauransu. Ina muku fatan alkhairi, ina mana fatan alkhairi gaba ɗaya. Sannan mun gode da bibiyar channel ɗinmu domin sauraron bayananmu.